idan tana so na wannan wani abu ne na daban. Ni dai na san kawai dai wasan ta nake ba. In ma san ka take, ina so ka tuna Sumayya ta bar 'ya'yan masu kuɗi saboda kai. Yawwa Ruqayya, dan kira min Muhammad in yi magana da shi. Sumayya, ya kamata a ce ke ma fa yanzu kin sayi waya. Ki wa Umma magana, na san za ta kyale ki. Haka ne, zan mata. Amma sai wannan hargitsin ya wuce. Ai dai ya gama kewayensa zai dawo. Ke dai ki sa mana ido. Mu muka shirya wannan al'amarin baki ba. Duk da kuka shirya wannan al'amarin, rayuwa ta ce a ciki. Kin yi mamakin gani na ko? Saboda ki a tunaninki ina gurin 'yan sanda. Ko kuma kin ji tsoron gani na saboda kina tunanin cewa kin daure ni akan saurayinki ko?